katsina tuninku ne Umar ɗan Isa. Ma'ana sarki duk kwaɗa gurin dirɓi gidaɗo tuninku ne Umar ɗan Isa. Duk kuɗin gidaɗo kahiyayi sarki iyayi dirɓin katsina ya riƙi mani tuninku ne Umar ɗan Isa. Ja tahiya dai turan giwa da martabar mulki ka taso. Umar ba ni mai ƙasar mani kwanda shiri dirɓin katsinawa. Idan ganin dirɓi Muhammadu ɗan sarki dukku iyayi dirɓin katsina ya riƙe mani. Dirɓi Umaru kanin dirɓi Muhammadu ɗan sarkin katsina ne ya riƙe mani. Sai dirɓi Isa ɗan dirɓi Umaru babanka ne Umar ɗan Isa. Ganin dirɓi Sanusi yayi ɗan dirɓi Isa jikan dirɓi Umaru ɗan sarki dukku yayanka ne Umar jan gwarzo. Kuma kai ne dirɓin katsinawa dan ka gaji martabar kakanninka kuma ka gaji martaba ta iyayenka. Wurinka ne Umar dan ka zo. Ja tahiya dai turan giwa da martabar mulki ka taso. Umar ba ni mai ƙasar mani kwanda shiri dirɓin katsinawa. Umar yau ne kai ne gida yau kai ne sada kai ne duk kuma ba yau ka riƙi mani kuma kai ne Muhammadun kai ne Umaru kuma kai ne Isa ga ka Sanusi ayi a gama Umar ka dai zo. Kuma kai da mai ƙasar mani mai bagiwa mai gewa yau kuma mai hamce ta mai kijimta da maci ka uban Umaru mai jani kuma mai bujawa. Mai ƙasar kwanta Umar ɗan Isa mai ƙasar budur da dirɓin ta kushe mai makau mai sarda gwadattijo mai ƙasar tsagen Umar ɗan Isa. Mai ƙasar duwan Umar mai turawa mai magami mai bakankar dattijo. Ka ja tahiya dai turan giwa ja tahiya dai turan giwa da martabar mulki ka taso. Umar ba ni mai ƙasar mani kwanda shiri dirɓin katsinawa. Kuma gaishe da margamar ganduji Umaru kahi gaba aljihu zaki ba a ɗana maka tarko wa ka ɗana wa ga hili nan. Rinjaye ka wuce raini kai aka so ka gagara samu mai ƙasar mani ɗan Isa da martabar mulki ka taso. Ja tahiya dai turan giwa da martabar mulki ka taso. Umar ba ni mai ƙasar mani kwanda shiri